Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Kuma yi zana kwana sai na sanya Allah sarki, tsira aminci Allah karaka abun mai sarki. Allah ne har sahabai kasa da su sarki, sada mu masu waƙar Ramadan ya Allah. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Ne ke bani mamaki a cikin Ramadan, da dama al'umma burin sa cikin Ramadan, ma'ana kayan masarufi sun fanya kuɗaɗen, ne dace sau biya cikin sawon haku. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Zancen kaɗan liman hakun gaskiya ne, Ramadan abin da ya dace ai sauki ne, amma abin da ke goma sai ya miƙe, ya kuma naira 20 ne hakan al'umma. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Idan ka tausaya, Allah zai tausaya ma, wannan faɗa ce abun Fatima, kowa ya tausaya Allah za ya tausaya, al'umma ya kamata mu yi tausayi ga juna. Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Assalamu alaikum in ji Rasulullah, azumi na Allah ne na yi muku shela, wa ana ajizi bihi in ji Allah, shi ke sakawa da shi sai mu dage Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. in kai aiki na kairi za a riɓanya ma, in kai wani sharri zunubi a riɓanya ma, sai mu dage bautar Allah mu kauce kwallon ni osi bari ma Allah shi sa mu dace. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Kallabutun sa'imiya al'umma, adayyabu inda lahi mai girma, warin bakin mai azumi ya fi miski shi ma, kai fallala Ramadan tana da dama al'umma. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Lailatul Qadr na Ramadan ku ja al'umma, da zalilin ko kyautata na kwatanta ma, wadanda rabbi ke yanta dukan bayi magadoyin ma, shansu mai da na dole na kan daji a cikin Ramadan. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. من صام يوما من رمضان الأمة غفر له ما تقدم من ذنبه كما وما تأخر فإذا تم رمضان كنجكما وأروت ذنبه بالسهر شكرا تداوى. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Lallai Ramadan ya zo da dimbin baiwa, domin idan ka mutu kafin Ramadana ya dawowa, za ka zo ranar alkiyama in ji shugaban kowa, haka babu zunubi dan uwa sai ni duba. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. kala manzo watan da kulle shay'in zakatin wa zakatin lisar saumi, to kun ji ko jiki zakarsa azumi ne al'umma. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Bacci na mai azumi ibada ne, shirin mai azumi ko tasbihi ne, aiki na mai azumi ko sauƙi ne, ibadar sa karfafa zunubin sa abin gafartawa. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. قال منزل الله لو أذن الله تعالى للسماوات والأرض أن تكلمنا قالتا بشرك لمن صام رمضان في الجنة. Watan Ramadan watan falala ne al'umma, watan ne dace mai mu'asi ya aje ya tuba. Ballagoni walau bi ayatu in ji manzo, bakin ballagwado a nan wurin mai isar da sako. Ya Allah da Ramadana don manzan nan da ka aiko, kowane ka bashi kuɗi, yi aure ya hutu. Watan Ramadan watan falala